zaman ku ya ƙare daga yau a cikin gidan nan. Allah bai dan Allah ku daga mana kafa ku yi haƙuri, ƙara daga mana kafa. Amma ku yi haƙuri yau sai kun bar gidan nan. Awwal Nazifi, dan Allah ku yi haƙuri kar ku duba abin da ke tsakaninmu. Dan Allah ku tausaya mu ko dan mahaifiyata da ƙanwata. Au, sai yanzu ka san ma da haka kenan. Dan Allah yallaɓai ku ƙara ba ma yayana lokaci. Wallahi yallaɓai yana iya ƙoƙarin shi wajen samo kuɗin nan amma bai samu ba ne. Haba abba, kai da kake da wannan zazzafar ƙanwa, kawai ka ba mu ita na dare ɗaya, kawai mu ya ishe mu kuɗin hayan ko ba ka bane mutumina. Wallahi kuwa Nazifi, in ba zai iya ba kawai mu sa a zo a mana fatami da kayan su waje shikenan kawai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan da irin magana ne. Yarinya karama ku taimaka mana dan Allah. Kai ku zo ku yi mana waje da kayan gidan nan. A Bajarot duka za ku yi. Mama Na ba ku nan da 24 hours in ba ku kawo kuɗin nan ba wallahi sai na sa mun watsi da kayan ku. Nagode Awwal, nagode Nazifi. Allah ubangiji ya ƙara arziki. Nagode sosai. Mun gode fa, mun gode. haba Awwal, me ne wani ƙara mai lokaci? A ina kake tunanin wannan sakaran zai je nemo naira 70,000 a 24 hours? Aba da ba kai haka ba ai. Karka da mana Nazifi, ai rana ba ta ƙarya. Mu je kawai. Kash, na shiga uku. Mama, dan Allah ki yi haƙuri ki yafe mu. Na san duk laifina ne, na kasa rike amanar da baba ya bar mu. A'a Abba, kana iya ƙoƙarinka a kanmu. Ƙanwata, dan Allah ki yi haƙuri da duk maganar da suka faɗa miki. Na san cewa ni na ja miki. A'a yaya baka da laifi sam. Kuma yaya kar ka sa mu kanka damuwa Allah yana tare da mu. Na gode ƙanwata. Wallahi mama tsoro nake ji. Ban san ta yaya zan fara nemo musu kuɗin nan ba. Ka damu Allah zai kula da ku. Abba! Abba! Kai Abba! Abba! Kai me kake haka? Allah abokina ba komai. Kai haƙuri. Duk da cewa ban san abin da ke damun ka ba. Allah zai kula da komai Abba. Ka ƙara haƙuri. Haka ne a wasu. Na gode sosai da ka kasance mai ƙara mun ƙwarin gwiwa a koda yaushe. Haba Abba. Ai kai din ba iya matsayin abokina bane. Ka kasance tamkar dan uwana ne na jini. Haka ne. Na gode sosai a wasu. Dan Allah ka dan bani aron mashin ɗin ka zan ɗan je gida ɗin ba. Wallahi Abba, mashin din nan na sidata. An yi wani uzuri mai muhimmanci da kuɗi. Sai dai ka kafa mu je gida mu dawo kafin uba ya dawo. To shikenan ba damuwa mu je mu dawo. Mu je ko? Yau ko a ba mu kuɗin mu komi waje da kayan ko kuma a ba mu kyakkyawar yarinyar nan na dare ɗaya kawai. Kwarai. Baba kina ina? Gadi yallaɓai. Akwai labari ne ko waje zamu yi da kayan. A'a yallaɓai ba sai ya kai ga haka ba. Bari in ɗauko ma. A to, da dai yafi. Ashe Allah ya buɗa ma ɗana. A wato, da dai yafi dan gidana. Yanzu Abba shiga da fara. A'a abokina mu shiga mana. Ana nan. Da Allah mu shiga. Ina da uzuri. Ka je ki dawo dai kawai. To shikenan ba damuwa. Bari in je ina zuwa. Kuɗi sun samu nake gaya ma sai lot. Ne lot. Ka lallake wannan shekaran amma akwai shekara mai zuwa matsiyaci. Dan wala. Assalamu alaikum. Sannu ma. Wallahi mama na yi iya bakin kokari na amma wallahi na yi 5,000 kawai na iya samuwa wallahi. Allah kar ka ji ka damu. Allah ya shiga lamarin. Amma mama to kiya ina kika samu kuɗi? Allah ne ya rufa mana asiri ɗan nan. Allah ya ƙara buɗe. Allah ya yi wannan talauci. Amin ya Allah. Kanwata, faɗa min a ina mama ta samu kuɗi. Zo ka ji. Jiya ne da yamma da ka fita abokinka a Wesu ne ya zo. Ya zo ya bata kuɗi ya ce a biya kuɗin haya. Kuma ya ce don Allah in ka zo kar a gaya ma. Ok. Ina zuwa ɗan wata. Ina zuwa. Kai, abokina, na gode sosai da abin alkhairin da kamun duk da ban faɗa ma halin da nake ciki ba.
amma kai ya aka ka san ina cikin wannan halin? Ranar na zuriya neman ka. Shi yasa na je nisa da mashin na kawo maman kuɗin, sauran kuɗin kuma a sai kai abinci da shi ko kallon musu amfana. Ai gaskiya na gode sosai abokina. Allah Ubangiji ya bani halin da zan kwatanta ma ko da kwatankwacin wannan alkhairin da ka muni. Na gode sosai. Allah ya bar zumunci.